dan kuka ke jawo uwar shi zagi, kuma baka san dalilin da yasa na sa aka kwamu soka a kawo kanan ba. Na gwammaci na mutu gaba ɗaya daga duniyar nan da dai na fita daga rayuwar Safna. Bashir, wai me yake da yaman Faruk? Na kira wayansa baya dagawa. Ki ringa sa nutsuwa a cikin zuciyarki. Ba ajin ki bane ba in yi miki sallama amma ki amsa. Kai ma ai ba ajin ka bane, ka tsayar da matakan titi. Bayan kai na bane ba. Lokaci zai nuna. Kuma ina da tabbacin haka. Faruk Safna bata dace da kai ba, kai ma kuma ka sani. Wallahi kowace mace da aka ga ta soka, ko za ta soka ne dan abin annanka. Aba baby, ya za a yi ka kawo ma iPhone 30? Baka san iPhone 15 ake yayi ba yanzu? Wane ne wancan kike kallon sa haka a mota, ko kin san shi ne? Gaskiya soyayya duniya ce. Kwata-kwata bana maka kallon masoyi, mayaudari kawai nake kallon ka. Kai fanne na ganka a garin nan fa namu na san fa akwai dai walakin. So ai ni abun ma ya bani mamaki. Je yadda za ka yi dai kai domin ya daina santa. Amma kai abba na san ka don haka da kai ne yadda ba da shi ba. Wacce yarinyar a ina take? Haba Faruk, ka manta matsayinka ya za a yi bakka ka je gurin mai awara. Kin ga auren nan? Ina sa ta a gaba na dinga ci. Allah ba ai ciki na ya cika ina gani. Ki wuce ki tafi gida. Gaskiya ni yayi ba zan tafi ba. Wallahi ba zan taɓa rabuwa da Safna ba. Wannan abin da kai min yayi kaɗan da sa in rabu da Safna. Ka sani ka ci bashin da dole sai ka biya. Waldan pizza.